Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na dausayin masoya kamar kullum sunana Nura na kowa hakanan kuma muna tare da ainihin jagora a cikin wannan shiri wanda kuma shi yake kula da shirin tun daga farko har zuwa ƙarshe kuma shi yake mana bayani domin mu samu gamsuwa a tsakanin samari da 'yan mata har ma ga ma'aurata wato ina nufin Alhaji Mudassir Adam Muhammad wanda aka fi sani da sahibul kulli. Alhaji ayi sallama da masu kallon mu a daidai wannan lokaci. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malalla kamar dai yadda kuka sani dukkanin abin da muke dubawa zagaye muke tsakanin rayuwar masoya da kuma ma'aurata domin mu wani tare mu tsira tare. A yau za mu shiga cikin ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke cikin wannan tasha kuma wannan shiri na dausayin masoya wato fannin tambayoyi da kuma amsoshi. Wasu daga cikin tambayoyin da kuke turo mana su za mu duba kamar yadda muka ba da lamba ta WhatsApp a wancan makon kuma kuke turo da tambayoyin naku. Da akwai tambayoyi da dama wanda muka kuma duba muka tsakuro waɗanda suke da muhimmancin a duba a wannan lokaci da kuma zan so a ce mun je kai gare su domin mu ba da amsoshinsu. Akwai wanda na lura ya danganci mutumi na roƙo ko kuma bani tsakanin samari da 'yan mata. Akwai wanda ya turo sakonsa akan cewar shi budurwarsa tana yawan tambayarsa kamar abu kuɗi ko wata hidima haka. Wani lokaci yakan sha wahala kafin ya samu abin da ma zai bata amma yana jin nauyin ya ce da ita babu. Ya kake kalla wannan al'amarin? To alhamdulillah kamar yadda kusan waɗannan tambayoyi ga duk wanda ke bibiyan mu mun sha amsa su. Sai dai wancan an fi jin ma kafafe na rediyo. To alhamdulillah kamar da na sha faɗa ba laifi ba ne masoyi ya kyautata masoyiyarsa, ba laifi ba ne masoyiya ta kyautata wa ainihin masoyinta. Sai dai abinda ba a so shine kar a takura wa juna, kar ita ta sa ka yi abin da za ka takura, kai ma kar ka sa ta yi abin da za ta takura. Na sha faɗa duk lokacin da mace zo ta tambaye ka a matsayinka na ɗa namiji da Allah ina da buƙatar abu kaza, yadda bata ji nauyinka ba, yadda kuma take ganin cewa ba matsala bane ba yasa har ta tambaye ka, haka kuma kai ba matsala bane kai ma ka ce mata baka da shi ko kuma baka da yadda zaka yi. Idan kuma ta ɗauka cewa idan ta tambaye ka ita ba matsala bane amma kai rashin yi shine matsala, to ita ma kuma ta cuci kanta. Da haka ni na sha faɗa dole ne tsakanin masoya guda biyu musamman waɗanda suke ikirarin cewa za su kasance da juna za su yi kuma aure, babu laifi ka kyautata mata, babu laifi ta kyautata ma. Dole ne zamanto tsakaninku duk gaba ɗaya an samu fahimtar juna, an samu kuma yanayi na irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda nake faɗa dai shine kar ka takura kanka, ita ma kuma kar ta takura kanta. Wasu suna kallon wannan abu tamkar roƙo. Kuma wani shi a rayuwarsa ya tsana a ce an roƙe shi musamman ma tsakanin samari da 'yan mata. Shi ne ke jawo waɗannan irin wannan tunanin ne. Kowa ne ga samarin ko kuma su matan ne suka cika tambaya. To kamar da nake ma bayani alhamdulillah tsakanin ɗa namiji da mace duk lokacin da aka ce an kulla alaƙa ta soyayya dole akwai kyautatawar ba ni in baki misali. Alhamdulillah misali ka san cewa tana kwalliyan nan kuma kuɗi take kashewa misali. In ka tashi zuwa gidansu musamman a ɗan haɗa ma ɗan ruwa ko lemu kuɗi ake kashewa, ka gani. Da haka babu laifi in ka zo wancan kai kwalliyan nan ce min kyau ga wannan, ko kuma ka kalli cewa a'a yanzu nawa ne wanda suke ganin cewa gashi suna da mazajen da za su aure su amma suna ganin saboda ba su kasu je su dame su da tambaya za su iya tafiya, amma ta gwamnati ta iya kai kanta ga wani abin da zai yi da ita ya ba ta kuɗi ta je ta biya kanta bukata. To kai da a janyo ma wannan matsalar, kai da kuma nan gaba da ake tsammanin daman za ka ɗauki responsibilities nata da izinin Allah, me ya kamace ka yana daga cikin haƙoƙin da za ka iya mata, bai zama ma dole ba, amma kai ba ka su ta je ta tambayi wani ba har ya buƙaci wani abu a tare da ita. Ka fuskanci ni? Yawwa, da haka dole ne ya zamanto babu laifi kai ɗa namiji ka kyautata wa budurwarka da wasu ababe na kuɗaɗe da za ta iya ci gaba da yi ma kwalliya da dan a samu a kira ka a waya da waye a maimakon ta je ta samu wani
ya rigaye mata. Kawai dai su matan su ma kuma su dinga kiyayewa, su san me suke, a san abin da za a tambaya, a san abin da kuma ba za a tambaya ba, a san kowace ta san matsayinta, ta san kuma abubuwan da ya kamata ta dinga yi. Shi ma wannan yawanci ba ni wani zubin a wajen wasu mazaje kan zubar da mutunci, yana zubar da kima. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shiga gaba. Da akwai muhimman tambayoyi da muka zaɓo, amma akan wannan gaba ina ga dan yi batu guda ɗaya da bangaren su maza. Za ka ga samari a wannan zamanin kafin mutum ya je hira ko zance ko taɗi kamar yadda wasu Hausawa suke rabe-raben waɗannan kalmomi, amma abu da ake nufi kafin ya je zai kira ta a waya, wance zan zo lokaci kaza, me za ki taɗi nan mu? Shi ma wannan ba roƙo bane a wajen samari. To ai kaga shi ma ya gamsu ne cewa babu wadda zai iya sawa ta mai wannan sai ita, saboda ka fahimci yana ai saboda yana ganin mahimmancin abin da yake tsakaninsu na me, ina son ki kina sona. To a matsayin ita ma ta yi amfani da wancan daman ne, kana so na ina son ka, da haka ina da buƙatar kai min kaza. Ni ma kuma ina wance da Allah ina da buƙatar ɗan kayan sanyi, ina buƙatar ɗan kayan snacks waye, dai ana irin wannan misali. Ka gani shi yana kyautata ko dan wasu matan suna korafi akan irin wannan abu, sai kari ya ce zai zo ba abin da ya bani amma so yake ya zo hada mana. To Allah dai ina ga bari mu je ga tambaya ta gaba. Akwai tambaya da muka duba akan wata baiwar Allah da take so a yi mata bayani cewa idan Allah ita me za ta iya yi wa yarta domin ta samu mijin aure. To wannan tambayar ni da kai da nake tunani ila inda irin malaman nan ne masu bada wata gida wasu kai bayani kake. Gaskiya ne, to amma ina da abin da zan faɗa insha Allah. Na sha faɗa in ban manta ba, na yi rubutu ma akan wannan. Na ce ba matukar kina son a aure ki ko a aure yarki, ki tabbata kin ba ta tarbiyya islamiyya. Inda kika ba ta tarbiyya islamiyya kin kare da izinin Allah. Ba sai kin je kina ganin cewa akwai wani rubutu ko wani abu da ake iya ganin cewa za a bayar na farin jini ko waye. Matukar baki dora wa yarki akan hanyar turba ta gaskiya, irin yanzu ka duba kannanmu da yan uwanmu da suke hawa kan TikTok. Ya kake tsammanin mutum da ta fito ta bayyanar da suturarta a jikinta, ta bayyanar da dukkanin wasu gaɓoɓi na jikinta, ka yi tsammanin za ta samu yadda take so? Ba zai yi ba ma lura. Yawancin su an ka tambaye su suna fitowa ne yanzu suna yin wannan abin ne saboda su samu mijin aure. To amma a iya nazari na, duk wadda za ta fito ta irin wannan tsakani da Allah, sai dai ta samu gayu waɗanda suke tattara all mineral resources naki, su tafi su kyale ki. Ma'ana su zo su yi abin da za su yi su kyale ki. Amma wallahi matukar yarinya uwa ta ba ta tarbiyya, iyaye suka ba da tarbiyya, ta zama mutuniyar kirki, ta zama wadda za ta kiyaye kanta, wallahi in a ƙarƙashin gado take, wallahi sai an samu wanda zai aure ta. Da haka ba wai lalle sai kin fito kin bayyanar da jikinki ba, ko kin bayyanar da dukkanin gaɓoɓinki, an gano ki mace ce, sannan za a samu wanda zai zo ya aure ki. Na imani da Allah, kafin a aure 'yan TikTok guda ɗaya a yanzu, an aurar da waɗanda ba 'yan TikTok ba sama da guda nawa. Ai ba bayyanar da kansu suka yi ba. Ka gani? Maybe sun samu tarbiyya wadda ya kamata a samu, aka killace su, suka zauna a gida, suka yi haƙuri da irin arzikin da iyayen suke da shi. Allah ya ba su dama, mazaje suka zo suka same suna son su. Abinda kuma zai kara baka mamaki a TikTok din ma, ka duba gani, yaro ne zai samo yarinya ana harka, misali harkar bidiyo, ana harkar menene, amma rana ɗaya biyu uku sai ga ya daina, ya canja wata. Ma'ana ita an kare da ita, an samu new update, ma'ana an samu wata wadda ta fita, ita an gama da ita, ko kuma ita ta gama da shi. Da haka ina ba ta shawara ta ci gaba da kula da yarta, ta ba ta tarbiyya, in Allah ya so da Allah zai kama ta miji nagari wanda kuma zai aure ta. Akwai tambaya da bamu zo gare ta ba, amma ka amsa ta cikin wannan bayanin naka, wanda yake cewa a ja hankalin yan matan TikTok akan
su daina irin abin da suke yi ko za su samu matan aure. Kaga wannan jawabin naka ya sa to kamar yadda ka sani alhamdulillah kulli yaumin malamai suna ta magana akan yan TikTok ayi hakuri a daina, amma magana ta gaskiya shi Allah subhanahu ta'ala ya halitta dan adam kamar yadda nake bayani domin dan adam ya bautata Allah subhanahu ta'ala, amma yawancin mu tsakani da Allah zukatanmu suna cike da ɗimuwa, suna cike da kuma kururuwa ta shedan. Ba za a taɓa daina 'yan iska a duniya ba za a taɓa daina a cewa yau gashi ga an yi ranar da duniya ta zama duk mutanen kirki ne. Wasu ya Allah wannan yanayin shi ne sila na shigar su wuta, Allah ya tsare. Wasu kuma ya Allah yanayi waɗanda suke iya jin malamai suke kirari, da izinin Allah za ga cewa da izinin Allah sun samu yanayi na faɗakarwa, sun yadda sun bi abin da ake bukata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka baki da Allah kuma ya mana afuwa. Ya kamata ko da a rubuce kaɗan ba da amsar. Na'am. Akwai wacce ta ce ita samarinta suna da yawa, wasu ma ba ta taɓa ganin su ba, amma sai dai a kira ta a waya ko a yi chatting. Kuma akwai waɗanda ta saba ganin su amma kullum ta zuciyarta ta nemi ta taraddadi akan yadda za ta iya zaɓar nagartacce guda ɗaya. To kamar yadda ka sani ma Nura, ina ganin duba da yanayin lokaci, ina ganin da izinin Allah sai mu sa wannan a yanayin mala. To ina insha Allah masu bibiyar mu sai a dakace mu insha Allah za mu dinga dan kawo waɗanda muka bari a matsayin ajiya, wani lokaci muna dan farawa da su domin ba da shawarwari da kuma wato bayanai a kansu. Ina ga za mu tsaya wannan lokaci sai Allah ya nuna mana wani lokacin idan Allah ya kai mu a cikin wannan shiri na Dausayin Masoya, wanda ni Nura na kowa nake jagoranta, shi kuma Alhaji Mudassir Adam Muhammad wanda aka fi sani da Sahibu Hubbi, jagoran rukunin kamfanin yan shayi furnitures da ke wurin Dutse da kuma Jahin Daura da Shabu Tara wani shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.